What? What? Full gas. Wai da mabutan na hannun tun da ta neman buta. Wallahi kuwa. Ba ku tashi sallah sai lokacin azumi. In ba lokacin azumi ba ka taba da ka ɗauki buta. Wannan ko kira butan ta alwala. Ya ku ga ba kai ne. Ka tafi wannan sakon da na ce ma? Eh yana wajen mama. Ina nan na bata. Hai. Ai da ba yau sai ka zo da ba. Yau da rana. Ina jan azumin nan ne wallahi. Gaskiya azumin bana da rana. What? What? Ai ana jan azumi. Ca. Bar dan kama ruwa da Allah. Za ka kama ruwa. Eh, ban A kama. to baba ka hada da biredin mana. To ba ni.